wadda bai da rijista ba a rufe ba ka yi, ka je ka yi, makami ne zai maka amfani gaba. wa aidu lahum mastata'atun min quwwa, haka Allah ce ku yi tanadin makami, ku yi tanadi, yawa ku yi tanadi, yawa duk yadda kake son ka da mutum in baka da ƙuri'a aikin banza ne. ko ku yi matan ku su yi, mu jira lokaci, ai lokaci ne, it's a matter of time, lokaci ne dai zo, amma dai mu zo masu hankali, mu zo masu koyon darasi, yawwa mu zo masu koyon darasi. mu ba da mu ce kar a yi zaɓe ba, a za a yi insha Allahu, amma hannu ya san na gida, za mu tantance, za mu raba aya da tsakuwa, in ta gagara sai mu yi dama-dama. don in ka lura da 'yan siyasan kusan kamar uniform ne, kusan ya kaga duk abu ɗaya ne, kusan duk kamar uniform ne. to amma waye dama-dama wadda akalla zai bar ku da ɗan filin sallanku, ko da ma bai muku wani abu, dai bar ku da filin sallanku inda za ku bauta ma Allah, ba dai shawara da makiyanku a cutar da ku ba. ai mu ba abin da za ka cutar da mu, da makiyanmu ake shawara, da makiyanmu ake shawara. to wadda ake shawara da makiyanku ga gaya mu yadda za a yi maka adalci. za mu zo a tafsiri ya ku ji abin da ya faru tsakanin Yahudawa da Kirista a zamanin manzon Allah da mutanen Makka.